Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani a yau insha Allah ko in ce yanzu zan nuna maka yadda za ka je ka yi claiming ɗin Notcoin ɗinka kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda yake kun san cewa an fara claiming ga kowa da kowa. So kai tsaye abin da za ka shi ne za ka taɓa inda aka saka open ɗin nan kawai sai ka danna shi. Da zarar ka yi pressing ɗin open sai ka jira ya buɗe maka kamar gashi nan yana yin loading. Yana yin login sai ka jira saboda yanayi na network ya ɗan gama buɗewa. Kawai za ka taɓa inda aka saka claim ne kamar yadda yake. Bayan ka taɓa sai ka zo ka taɓa inda aka saka connect wallet ɗin nan. So inda aka saka connect wallet ɗin nan gashi nan kawai sai ka taɓa kan connect. Gashi nan za ka iya taɓa creating idan baka da wallet. Idan baka da wallet za ka iya taɓa creating. Idan kuma kana da wallet kawai sai ka zo sai ka taɓa ta sai ka yi connecting ɗin wallet a nan wajen. So sai ka taɓa kan connect wallet. So zai nuno maka wallet ɗin da kake da su. Ga Tonkeeper nan, ga wannan Telegram wallet, sannan ga Tonkeeper, sannan ga MyTon wallet. So ga su nan duk irin wallet ɗin da suke akan Ton blockchain ne. So ni gaskiya a nan wajen zan yi amfani da Tonkeeper ne. Wannan zan yi amfani da ita. So kai ma duk wadda za ka yi amfani da ita ko Telegram ko Tonkeeper sai ka zaɓa. To ni na zaɓi Tonkeeper. So sai ka jira already zai directing ɗinka shi wannan link ɗin zuwa ga Tonkeeper wallet ɗinka. So sai ka jira ta gama buɗewa. Ita ma da zarar ta buɗe za ta nuna maka sa key ɗinka sai ka saka ma'ana password ɗinka da ka saba buɗe Tonkeeper ɗinka. So bayan ka saka sai ka ɗan jira saboda ta gama yin assessing ɗin Tonkeeper ɗin. So yana buɗe ma za ka ga ya sa maka connect to join community .syz kawai sai ka taɓa kan connect ɗin nan connect wallet sai ka ƙara saka idan Tonprint ne da kai ka sa in kuma wani password ɗin ne sai ka saka. So bayan ka saka za ka ga gashi nan taima connecting yanzu da Tonkeeper. To yanzu me ya rage ma? Abin da ya rage ma shine za ka zo ka yi wasu abubuwa ma'ana guda biyu. Za ka taɓa kan plus ɗin nan ko kuma nan. Amma yanzu abin da za ka fara yi shine za ka zo ka fara taɓa kan plus ɗin nan tukunna ka fara ta kansa. Sai ka zo ka taɓa so kamar yadda kake gani idan ka taɓa kan wannan na farko ɗin wannan alamar plus ɗin. So kamar misali yanzu idan ka taɓa so abin da zai nuno ma redeem the your voucher. So kamar yadda kake gani za ka iya gashi nan converting ɗin voucher ɗinka. Kamar yadda kake gani za ka iya converting. So kamar yadda kake gani za ka iya converting ɗin voucher ɗinka into your Notcoin balance. To amma ni bani da voucher, ba voucher zan yi amfani da ita ba saboda haka sai ka taɓa kan shi wannan alamar nan da ke nuna sama. So bayan ka taɓa sai ka taɓa kan nan wajen. So ga tsarika nan guda biyu, zaɓi guda biyu kake da shi. Na farko kana da zaɓin exchanger. Kamar yadda kake gani kana da zaɓin da za ka tura zuwa exchange sannan kana da zaɓin da za ka tura zuwa wallet ɗinka. To duk wanda ka zaɓa a nan wajen yayi ko exchanger ko kuma wallet. So a nan wajen ni zan zaɓi exchanger tukunna. So abin da za ka yi shine za ka taɓa kan deposit ɗin nan kan exchange. Kawai bayan ka taɓa sai ka zo ka taɓa inda aka saka wannan redeem ɗin continue kai. Za ka taɓa continue ɗin nan daga ƙasa. Bayan ka taɓa continue so gashi nan zai ga kasuwanni nan guda biyu. Za ka zaɓi wacce kake so ka tura. Na farko ga Bybit nan, sannan ga OKX nan, sannan ga wannan nan, sannan ga Binance. So sai ka zaɓa duk wadda kake so ka tura a nan sai ka tura. So ni kai tsaye zan zaɓi OKX ne ko kuma zan zaɓi Bybit ko kuma Binance dai duk wadda ka zaɓa a nan za ta yi. So kamar yadda kake gani idan kan Binance ne already yanzu at Binance nake. Kawai idan ka shigo abin da za ka yi sai ka taɓa kan inda aka saka deposit ɗin nan. Gashi nan za ka taɓa inda aka saka deposit. So bayan ka taɓa inda aka saka deposit sai ka taɓa kan deposit crypto ɗin nan sai ka zo ka yi searching ɗin note a nan wajen. Za ka yi searching ɗin note kamar haka. So za ka ga note ya fito so ka taɓa kansa. So bayan ka taɓa kansa sai ka taɓa kansa a nan wajen kamar yadda yake za ka ƙara taɓawa. So a nan wajen deposit address ɗin kamar yadda kuke gani under Binance. So har yanzu is unavailable. Gashi nan deposit temporarily unavailable. So ba za ka yi amfani da Binance ba a yanzu sai dai saboda su za a fara a ƙarshen ta sai 13 ga wata ɗin nan sannan za su buɗe yadda za a yi deposit tun da a lokacin ne za a fara launchful. So shine ina ga za a fara deposit a Binance. So sannan baya ga idan ba da Binance za ka yi amfani ba misali yanzu mu za mu iya komawa mu ce ba da Binance za mu yi amfani ba.
So idan da wannan za mu yi amfani misali, bari mu koma mu gani. Wuri mun ɗan dawo baya sai ka dai ƙara taɓa kan kibiya ɗin nan. So sai ka taɓa kan exchange. So yanzu idan ba da misal bari mu gwada yi da OKX. Ga OKX nan bari mu ɗauke ta mu gwada mu gani. Bari mu tafi zuwa OKX kai tsaye. So now I am trying to deposit it on OKX. As you can see kamar yadda kake gani, zan yi ƙoƙari in yi deposit a OKX. Sai abin da za ka yi shine za ka taɓa shi ma ga deposit nan. Kawai kana shiga za ka taɓa deposit ɗin nan. So da zarar ka taɓa, za ka gani gashi nan an nuno ma wajen searching. Sai ka taɓa wajen searching sai ka rubuta note. So zai nuno maka note coin sai ka taɓa kan note ɗin kamar haka. So abin da za ka yi shine sai ka ƙara taɓawa. So ga address nan. So kun gani ga address nan kamar yadda kuke gani a nan. So sannan kuma ga comment nan. Kar ka manta wannan comment ɗin yana da matuƙar tasiri da muhimmanci. Wannan comment ɗin. Idan ka tura coin ba tare da comment ɗin nan ba to kana cikin matsala. Dole ne idan za ka tura za ka kwafe shi saboda za a iya samun matsala. Yanzu misali zai iya kaiwa sati ɗaya ma deposit ɗinka bai dira ba. So kaga kuma sannan abubuwa ana tunanin sun lalace. Zai iya kaiwa sati biyu ko kuma ma gaba ɗaya ya ƙi zuwa. So kaga kenan akwai matsala. To idan ta OKX za ka yi amfani da shi, ita za ka yi deposit. To idan ka zo kawai za ka zaɓi kan OKX ne. Misali ka zo kawai za ka zaɓi kan OKX ne. Su OKX suna kiran wannan abun comment. Misali suna kiran wannan abun comment. Ba zai yiwu ka tura shi Ton blockchain yana da wannan tsarin. Idan a OKX ne za ka tura abun da yake kan Ton comment, project ɗin da yake kan Ton kai. So kana buƙatar wannan comment ɗin. So yanzu idan ba da OKX za ka yi ba, za mu yi guda uku ne zuwa Bybit saboda ya zama na cewa masu amfani da Bybit su masu fahimta. So nan ga Bybit mun shiga. Idan Bybit za ka yi amfani da ita kana shiga ka tabbatar dai komai naka is verified. OKX, Binance and Bybit. Kar ka sake ka tura ko ka je ka yi claiming a exchange ɗin da ka san ba ka yi verified ɗinta ba. So za ka gane ta yi verified ne ta hanyar taɓa nan wajen daga saman nan. Za ka taɓa nan in dai kana so ka tabbatar da ta yi verified. So kun gani ta already is verified. My exchange is verified already. Gashi nan wajen za ka gani an sa verified. So abin da za ka yi shine, so already ni yanzu abin da za ka yi shine za ka taɓa kan deposit or buy fiat ɗin nan gashi nan daga sama. So za ka taɓa shi. So saboda haka sai ka taɓa kai. Yanzu za ka ga ya nuno maka waɗannan zaɓukan guda uku. To a zaɓukan nan guda uku za ka yi amfani tunda kai crypto za ka yi deposit. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan. Tunda shi crypto za ka yi deposit. So saboda haka sai ka taɓa kan deposit crypto ɗin nan. So da zarar ka taɓa kan deposit crypto sai ka zo ka yi searching. Sai ka taɓa searching note haka. So kana yin searching note gashi nan note coin ya fito. So yana fitowa abin da za ka yi sai ka taɓa kan Ton kan wannan ɗin nan. Sai ka taɓa nan. So kana taɓa ga note coin nan. So abin da za ka yi shine sai ka taɓa kan note ɗin. Sorry abin da za ka yi za ka taɓa kan Ton ɗin nan ne gashi nan inda aka saka Ton. Gashi nan wajen an saka Ton. So sai ka zo ka taɓa kan inda aka saka Ton ɗin. Gashi nan kamar haka. So bayan ka taɓa yanzu gashi nan suna gaya mana to ensure seamless deposit experience, please ensure that you use both not deposit address sannan kuma not deposit memo tag when making a deposit. So su wannan suna ƙara gargaɗin mu tabbatar da su a nan a OKX ana kiran wannan memo. Ana kiran kai tag comment. Sannan su kuma a wannan suna kiransa a nan Bybit ana kiran wancan comment ɗin ana kiransa tag. Sannan a Binance su kuma suna kiransa memo. An fahimta? A OKX ana kiransa comment. A Bybit ana kiransa tag. Sannan a Binance ana kiransa memo. To kar ka sake ka tura ka je ka yi tura duk wani abu da yake kan Ton blockchain ba tare da ka kwafi memo ko kuma tag ko kuma wannan comment ɗin ba. So kai tsaye sai mu fara kwafar wannan wallet address ɗin gata. Sai ka taɓa inda aka saka wannan kwafi ɗin. Ni kai tsaye zan yi amfani gaskiya ni da Bybit ne. Sai ka taɓa kai. So gashi nan na zaɓi Bybit. Duk wacce ka zaɓa za ka tafi kai tsaye. Na zaɓi Bybit. Sai ka taɓa kan send ɗin nan. So
so sai ka taɓa kan yes I have it. Sun ce idan baka da Bybit account ka je ka yi ƙoƙari ka buɗe Bybit account, to ni ina da ita, kawai sai in taɓa kan yes I have it ɗin nan. So kawai sai in zo in saka address ɗin da na kwafo, sai in saka shi a nan, sannan kuma sai na yi minimizing, sai na je sai na ɗauko memo, sai in ɗauko memo. Kasuwannin ne da yake suna da ɗan nauyi, so shi yasa minimizing ɗin za ka ga yake ɗan guduwa gaskiya. So sai ka ƙara dawowa. So ga memo nan, sai in kwafi memo. Ga shi nan za ka yi kwafi ɗin wannan, sai ka yi kwafi. Bayan ka yi kwafi sai ka koma sai ka yi pasting ɗinsa. To kun ga kenan idan da ba da wannan ne amfani ba, Bybit ba, to idan da OKX ne, wato idan na zo nan wajen, idan da OKX ne comment ɗin nan zan kwafa. Idan da bari misali, idan da OKX na ɗauka, so da zan yi amfani da wannan comment ɗin ne. Gani, da zan yi amfani da wannan comment ɗin ne. Idan da OKX ne, zan ɗauki wannan comment ɗin wannan na yi kwafi na je na sa. To amma tun da ni da Bybit ne amfani, ba ni da wani matsala. So saboda haka kawai bayan ka dawo, so da zarar ka gama sa wa'yannan abubuwan, kawai abin da za ka yi shine, so kawai sai ka zo ka taɓa inda aka saka keep going ɗin nan daga ƙasa. So kana taɓa keep going ɗin nan, to ga shi nan check your deposit address, memo ga shi nan KYC first only, exchange required to verify your identity before trading. So ga shi nan sun tabbatar mana da cewa dole sai ka yi identity ɗinka, sai ka yi verify ɗinsu kafin ka yi trading. So suna ƙara tabbatar ma ne ka duba fa idan akwai another option, kana da matsala ta wani ɓangaren, ko ka kwafo memo ba daidai ba, ko kuma ka kwafi wani abun ba daidai ba. Yanzu bari mu duba memo ɗinmu. So memo ɗinmu ga shi nan 10:38:34:53. So nan ma wannan ɗinmu ga shi nan 10:38:34:53. Tag ɗin ga shi nan. Tag ɗin dai shine memo, kuma shine wasu suke ce masa comment. So ga shi nan yayi komai yayi daidai. So abin da zan yi sai in taɓa kan look good ɗin nan. So sai su ce mini confirm withdrawal of 32. Ga shi nan za su ɗauki sai ka taɓa kan confirming. Idan ka taɓa kan confirming da kansu za su ɗauki 1.5%. Sai in taɓa kan I confirm ɗin nan. Shi kenan ga shi nan sun ce min done, your Notcoin will be deposited to your account at the time of listing. Shi kenan Notcoin ɗina za su tura mun shi a lokacin da aka yi listing. To wannan dai shine yadda ake yin ka tabbatar da cewa idan ka yi deposit, nan wajen ya nuna maka ya yi duhu. Sannan kuma wallet ɗinka a nan wajen ka tabbatar da cewa ta hau successful. So idan ya nuna maka haka, za ka ga in ka taɓa wannan wajen ma baya taɓuwa, to komai ya yi successful. So wannan shine yadda za ka je ka yi claiming cikin sauƙi. Na gode dai da kasance tare da ni, sai anjima.